A'a, yan samari daga ina haka? Ina za ku kuna ta wani sauri? Ai dole ki gamu a guje. Sauri muke yanzu Muka hango ki. Shaguna muke nema. Saboda kaga mun bi ta san dubba mu ga shago ba. Wato bawa Allah biki ake a gidanmu. Dan nan da ke gamu yanzu daga Abuja muke. Saboda bikin ne gaskiyar lamari kowane irin magi da aka kawo shi. Kin ga mun je Niger mun aro magin Niger, mun je Aburko mun aro magin Aburko, mun je Sudan mun je Saudiya. Ko ina mun nemo magin Saudiya duk sai da muka bare ta saboda China muka gayyata da Afghanistan da America daura auren ko. Saboda abin da yasa magin da ake girkin da shi watan mu biyan da ana bare magin a gidanmu na girkin da za a yi na yan biki har yanzu magin bai kai ba. Magi kace ba? Yayi kai wala. Yayi kai kace in baki wani labari. Biki ne wanda babu irin sa, biki ne wannan. Ko bikin a gidanku? A gidan la ha ila illallah. Daga Abuja fa muke ba. Mutum 6,000 ne mace ɗaya ta tafi mutum 6,000 ko? A gidan. Yanzu kaga ba wannan ba, wannan agungun ne ya minki. Ya za a yi? Wannan agungun? Ai ba Allah Dubai na so shi. Tun daga Dubai na daura ma igiya nake jan sa kafa, i wuce Afghanistan, i wuce London, i wuce Somalia, i wuce South Korea, i wuce ke wani ma haka yake. Kai mata ku. Iguwa ta fita kai. Tantan bai goge ko kaɗan ba. Motar aikin titi ta fita kansa. Ai golden cycle ne, golden cycle. Wannan agogon? To ka ce mun diamond ne agogon kenan. Ne. Kuma ba ki ga kalar kayan bane ma ai macin. Ai macin. To macin. Shi ne kika gani kalar kayan. Kaga irin abin da ba na so ɗin kenan. Flashin suke ma mutum. Haka suke. Yar iska ce. Haka suke. Sarauniyar Ingila ce kuma flashin ina take kudan ta barin kira ta da Allah. Wa? Sarauniyar Ingila. Hello ma. Yeah. Oh wait, I'll call you please. Please, I'll call you. Please. Ita sarauniyar Ingila? I'll call you right now. Ba na son ta ji ne amma na haba. Sarauniyar Ingila ce kuma flashin ina take. Take. Wai sarauniyar Ingila. Sarauniyar ina? Sarauniyar Ingila. Har da wani ma. Ta mamaye mu. Sarauniyar Ingila dai, bai Allah. Ina zami. Thank you man. Ko? Me tace ne? Oho. Banna ce kai ba sarauniyar dan wace da shinkafa ba. Wannan makareciya ce. Ka ji mummuna banna mummuna wobi wannan ce sarauniyar Ingila da kira. Da muka zo mun ce za mu sauki ba. Ka ji me zubin dinya. Karbu da ta. No ku taya mana. Yan malafar uba. Makariyata. Akwashi TV tashar kowa da kowa.